Yawwa, rabbana ala samu dace, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka rube tsutsa ta sharɓa, me ya ƙarfafa rayuwarka in ba ruguji da hallaka ba. Allah ba ku mu samu. Allah ba ku mu samu bayan Allah. Kai, hanya ba Legas zan koma ba, garin nan fa ba jama'a. Harkan nan fa ba. Madalla, madalla. Sannan yarinya, Allah ya miki albarka. Ubangiji ya biya. Tsoron ɗinki. Luwai, wannan yarinya malam da kyau kike, ka ce ya sadaka yalla. Wannan duwan ne aure ki ya auri mace. Masha Allahu. A ba mu kalilan Ubangiji ya mai da kasira. Yawwa, masha Allahu. Barka dai, barka dai. Malam ya gida, ya kokari. Sannu da wucewa. Ka mace ka bari. To, masha Allahu. Kai, malam amma kai dai. Kai, ka ga shi mutsiyaci. What? Ka rake amma sai alheri. Mutsiyaci namiji ne. Masha Allahu. Yawwa, a ba mu kalilan Ubangiji ya mai da kalilan. A ba mu kalilan Ubangiji ya mai da kalilan. Ah, ya bara take ne. Kai na fa ya kulle ni ba basira inda ka san yankan rake. Bakin nan nawa inda ka san an nauyi kare. Yawwa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa. A ba mu da tebur Ubangiji ya bayar da mangala. Malam ga sadaka. To yarinya, to miƙo min yarinya miƙo. Kai! Kai yarinya, wannan yarinya ai daga jin ƙanshin kuɗin nan na san kina da kyau. Yeah! Illa na san kina da kyau. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Makallahu. Madalla. Ya gari ya kokari. Ya fama lafiya lau wallahi. Ya kowa da kowa. Kana na ya har kuji yanzu wallahi ina na. Ba komai ai mana addu'a. Yaro ni ma ina buƙatar addu'ar. Ni ma ina buƙatar addu'ar yaro. Ni ma na fi ka buƙatar addu'a. Rabbana ala samu dace. Rabbana ala samu dace. Ka ci kaya ka yi teɓa. Ka rube tsutsa ta sharba. To yarinya, to yarinya. Kai. Kai yarinya. Amma daga ganin ki fa kina da kyau. Kana gani ne? To yarinya, ai Allah ya bamu baiwa. Kar ki ga mun makance, ai idan ne ya makance zuciya tana nan dar. Yarinya kar ki ganna a makance da ido na. Mazo yarinya don Allah mu dan gana mana kaman lasa, kaman ilasa. What? Wannan dan bura uba mata soja ce. Allah ya bamu baiwa. Da makahon ba dan na makance ba ni zan aure ki. Rabbana ala samu dace. Ka ji kaya ka yi teɓa. Ka mace kabari ya karba. Masha Allah. Yaro miƙo min nan yaro. Masha Allah. Kai. Hege namiji ne. What? Allah saka mala. Allah sauke ka lafiya. Ubangiji ya ba mu a ba da kalilan Ubangiji ya mai da kasira. To yaro miƙo nan yaro. Kai. Alƙur'an wannan yarinya daga gari ɗaura wannan yarinya tana da kyau. Ka ji ƙanshin kuɗin, ƙanshin tunare ma kuɗin yake. Ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka rube tsutsa ta sharɓa. To me ya karfafa rayuwarka in ba rugugi da hallaka ba? Malam Makaho. Ya kai. Ana nan kenan. Wallahi. Salamu alaikum. Kaga hannun nan. To yaro. Ai na zo na ce zan wuce sai na gane ka. Wallahi yaro. Ka san maka albarka. Bakin da fara hanguwa kai na da ci akuya ce ta tahi tsaye. Ina ruwan bulumboto. Wallahi malam ba gafiya bace fuskan makaho ce. Me ruwan yankan rake ka. To hakuri ya zama dole. Hakuri ya zama dole. Wai nan bakin naka ne. Wai adda ce a gugunka. Adda ce a gugunka ko wannan. Kai wannan yaro kana shan wuya. Ai kai kafi ni bukatar sadakar.